na zon gabata da kaina domin neman wannan kujera wanda ya represent Chikun Kajuru constituency. Dalilin taron mu na shine mun zo mu gabatar da kanmu ga shugabannin jam'iyya domin ne mu na gaba. Yanzu ka bayyana ra'ayinka na tsayawa takara a matsayin ɗan majalisar tarayya cikin gabatar da menene dalilin? Abin da ke ciki shine tun da ka gani na zo gabatarwa ba magana election na local government ko kuma menene ba, wannan zaben da yana gaba na zon gabatar da kaina domin neman wannan kujera wanda ya represent Chikun Kajuru constituency. Ina lafiya. Kuma fatan ka yanzu da ka fara wannan fata na shine mutane mu su fahimce ina ne gwamnati suke, menene tsare-tsaren gwamnati, cin gaba da ake samu, goyon bayan gwamnati, mu bi tsarin inda gwamnati za su shi da cin gaban mu a karamin kuma guda biyu da za a samu.